inni atawajjahu bika ila rabbika nassi ne a cikin istigasa, babu wata fuska ta bi da zaka wajahar da wannan hadisi face cewa istigasa ce da sayyidina rasulullah. abu na farko kenan. Abu na biyu, wai wannan balo'o ko kuma kafin na je in kawo hujjar da ya kawo ɗin ya ƙoƙarin ya angije wannan hujjar da ita, a maimakon ya sallama ga wannan koyarwa ta ma'aikin Allah, ya risina ga wannan sunna ta manzan Allah ta tawassuli da istigasa, sai je sai ya rakito asari, don wannan ba sunansa hadisi ba, asari sunansa. Aikin sahabi ko maganar sahabi ko wani abu na sahabi, wannan ba hadisi yake ba, wannan asari yake. Aikin manzan Allah ko maganar manzan Allah ko taqriri na sayyidina rasulullahi, wannan shine sunna, shine hadisi. Amma maganar sahabi ko aikin sahabi ko taqriri na sahabi, wannan ba sunna bane ba kuma hadisi bane, wannan asari sunansa. daga sai ya tsallake wannan hadisi da inganta daga sayyidina rasulullahi, sai ya tsallaka wani asari wanda aka rawaita ga sayyidina Umar ibn al-Khattabi, Allah kare da gare shi, yake cewa inna kunna idza ujdibna tawassalna ilayka bi nabiyyina fatasqina wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina. Tawassulin da sayyidina Umar yayi da sayyidina Abbasu babban ma'aikin Allah, bayan sun shiga cikin wani fari matsananci, to sai ya je aka yi gangami aka yi taro, za a yi neman Allah ya yayi, za a roƙi Allah ya yayi wannan fari, Allah ya shayar da al'umma. To sai suka sa sayyidina Abbasu a gaba, babban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, suna masu fakewa da shi. Shine sayyidina Umar yake cewa, in ji ɗan Taimiya yake cewa sayyidina Umar yana cewa, inna kunna idza ujdibna tawassalna ilayka bi nabiyina fatasqina wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyina. ada mun kasance in ka jarabce mu da fari ubangiji, mukan yi tsanantu, mukan yi kamun kafa zuwa gare ka da annabinmu ka shayar da mu. To yanzu ubangiji ga babban annabinmu mun taso maka a gaba, muna kamun kafa da shi, Allah ka shayar da mu. Dan Taimiya ya ce sayyidina Umar haka ya ce. To abu na farko ma dai tukuna ya yi kuskure, ba haka sayyidina Umar ya ce ba. Kuma wani abin mamaki, wannan inna kunna idza ujdibna tawassalna ilayka bi nabiyina, inna kunna idza ujdibna tawassalna ilayka bi nabiyina, kusan addilin tufansa haka yake hakaitar da wannan asari na sayyidina Umar. To ba haka bane, wannan asarin bai taɓa zuwa daga sayyidina Umar da wannan lafazin da yake kawo. Wannan lafazin da ɗan Taimiya yake ambatansa a littafansa kuskure ne, wahani yayi. Asarin bai taɓa zuwa da wannan lafazin ba. Ga lafazin sayyidina Umar wanda Bukhari ya ruwaito, anna Umar ibn al-Khattab kana idza quhitu, anna Umar ibn al-Khattab kana idza quhitu, ba inna kunna idza ujdibna ba. Kana anna Umar ibn al-Khattab kana idza quhitu istasqa bil Abbasi ibn Abdul Muttalib faqala. Kaga shi ainihin lafazin wato jadbi ba ma jadbi ne yazo ba a asarin, kahadi shi yazo, kuma ba da lafazin wato mutakallimi aka kawo ba, da lafazin wato labartawa ga'ibi ma
labartawa ga ga'ibi da lafazin labartawa ga ga'ibi aka kawo shi uqhitu din to ga ainihin lafazin sayyidina Umar faqala sai sayyidina Umar ya ce Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina fatasqina Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina fatasqina wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina fasqina qala fayusquna an ci gaba Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina fatasqina wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina fasqina wannan shine lafazin sayyidina Umar amma ba inna kunna idza ujdibna tawassalna ilayka bi nabiyyina fatasqina wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina ba haka yake ba Allahumma inna kunna amin natawassalu ilayka bi nabiyyina fatasqina wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina fasqina shine lafazin na'am kuma abin wani ƙarin abin sha'awa tare da duk ta haƙiƙatu da mutanen nasa duk suka yi littafan nasa ba wani wanda na ga ya faɗa ka ga wannan ba wanda ya ce uffan akan wannan ya faɗa ya hakaitar da asarin da wannan lafazin ya sake hakaitarwa ya sake hakaitarwa ya sake hakaitarwa ya duk sanda zai hakaitar da wannan asarin ga sayyidina Umaru da wannan lafazin yake hakaitar da shi ya kuma ce Buhari ya ce to ku je duk me Buhari ya je ya buɗa ku duba ku gani wannan lafazin da ɗan Taymiya ya faɗa shi za ku samu ko wannan lafazin da na kawo ku shi za ku samu a cikin Buhari waham na'am abu na farko ma dai kenan sannan abu na biyu da ya kawo wannan tawassuli na sayyidina Umar cewa shi a lafazinsa yake cewa inna kunna idza ujdibna tawassalna ilayka bi nabiyina fatasqina wa inna natawassalu ilayka bi ammina a da in ka jarabce mu da fari sai mu kamun kafa zuwa gare ka da annabinmu ka shayar da mu to a yanzu ko muna kamun kafa zuwa gare ka da baffan annabinmu ya ce don haka a nan ai kaga abinda wannan shi a wajensa hadisi amma alhaƙiƙa ba hadisi ba ne asari ne abinda wannan asari a wajensa shi yake nunawa cewa ai sanda ma'aikin Allah yake da rai shine za a je a yi tawassuli da manzan Allah amma a yanzu da ma'aikin Allah ya mutu ba ma'aikin Allah to kaga kai tsaye tawassuli da mamaci bai halatta ba don haka ba su yi tawassulin da manzan Allah ba maimakon su yi tawassuli da manzan Allah sai na Umaru sai ya tawassuli da baffan manzan Allah ce don haka kenan tawassulin da manzan Allah ake yi ko da shi Abbasin ake ko da addu'ar manzan Allah ake ko da addu'ar Abbasu ake da haka sai ya kago wannan shaci faɗi sai ce ashe tawassulin kenan ba da manzan Allah ake ba a lokacin da ake tawassulin da manzan Allah ashe tawassuli ake da addu'ar ba da shi kansa annabin ba a da addu'ar sayyidina rasulullahi ake ta yana aka gane haka wai ta kan wannan asari na sayyidina Umar inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyina fatasqina wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyina fasqina wai me yasa sayyidina Umar da sauran waɗanda suke tare da shi na sahabbai ko musulmi a wannan lokaci ba su je ma'aikin Allah yana kabarinsa suka yi tawassulin da ma'aikin Allah ba lokacin da fari ya same su a khilafa sayyidina Umar din me yasa suka je suka ɗauko Abbas suka sa shi a gaba suka yi tawassuli da Abbasu shi sai ya ba da ansa ya ce ai saboda ba da zatin manzan Allah ake tawassulin ba da addu'ar manzan Allah ne to yanzu kuma ya riga a wajensa manzan Allah ya mutu ba zai iya addu'a ba da haka ba zai yi aje a ce ana kamun kafa da manzan Allah Allah ya shayar da ruwa ba saboda ba zai iya addu'a ba amma shi Abbasu ai yana dare zai iya roƙa musu Allah ya ce Allah ya shayar da su don haka suka kamun kafa da Abbasu
da haka kenan tawassuli ana yin sa ne ba da zatin annabawa ko su waliyai ba, ana yin tawassuli ne da addu'ar annabawa ko da addu'ar annabin Allah. In ji ɗan Taimiyya. Wannan wato safsaɗa ce, tsabar safsaɗa ce, wato tsabagen wayo ne da ƙoƙarin waskatar da shiriya gabarin doron da Allah ya ajiye ta, ma'aikin Allah ya ajiye ta. Misalin wannan abu da ɗan Taimiyya yake mana wato renin hankali ne da renin wayo. Misalin mutumin da zai ga ya tsana, jariri na ya tsana, sai ya ce da mu wannan ya tsanan nan jariri ne. Dukkan jariri kuma yana kuka. Ko ce mana dukkan jariri yana fitsari. Ya tsana ce ta jariri a hannun yaro, ka ganta sai ka ce da mu wannan ya tsanar jariri ce. Ai ya tsana ce amma ta jariri ko? To kuma sai ka ce mana, sai ka gina akan wannan, sai ka ce to dukkan jariri mai fitsari ne. Da haka natija za ta zama kenan wannan ya tsanar mai fitsari ce. Wannan ita ce natija. Yanzu kaga yare na mana hankali, yare na mana wayo, ya faɗa haka, amma hakan ne a yaushe ya tsana za ta yi fitsari. An taɓa samun ya tsana da ta taɓa yin fitsari? To amma ga wani mai wayo mu ya zo yare na mana wayo, yare na mana hankali, ya ga ya tsana ya ce mana jariri ce, don haka ya ce mana duk jariri kuma mai fitsari ne, don haka wannan mai fitsari ce. Yanzu mu sai mu yadda arena mana hankalin, arena mana da hankalinmu da wayan mu sai mu yadda cewa ya tsana mai fitsari ce. To kamar haka, da haka wayo ya san naki. Abinda za mu gaya shehul islami kenan, wayo ya san naki. Ba shi kadai Allah ya ba wayan ba, gaskiya ne, mu ma muna da irin namu wanda Allah ya ba mu. To mun ji mu tafi akan cewa wato ba a yi tawassuli da ma'aikin Allah ba a zamanin sayyidina Umar, saboda sayyidina Rasulullahi ya yi wafati. Shi kuma sayyidina Abbas saboda yana da rai aka zo aka yi tawassuli da shi. Amma muna ƙalubalantar shehul islami a yanzu kuma duk ya nasa daga nan har a busa ƙaho su kawo mana hadisi ƙwaya ɗaya da aka ce ga addu'ar da Abbasin ya yi musu da suka zo neman shayar da fara. Tun daga shehul islami har zuwa ya nasa har Allah ya naɗe ƙasa da wanda yake bayanta, ina wannan ƙalubalen. In dai wannan tawassulin da sayyidina Umaru yayi da sayyidina Abbasu, Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyina fatasqina wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyina fasqina. Anan dai wannan ba addu'ar Abbasu bace, addu'ar waye wannan? Ta sayyidina Umaru ce. To an ce an yi tawassuli ne da addu'ar sayyidina Abbas. A kawo addu'a, ina take? Ina addu'ar da Abbasin yayi? Da haka an gudu ba tsira ba, kuma ya yi gudun gara ya tadda zako. Ya guji tawassuli da aka yi da manzan Allah, ya zo ya ɗauko tawassuli da aka yi da baffan manzan Allah. Da haka nan ko ya ƙi ko ya so, shi kansa wannan hadisin da ya kawo ruguza shi yake ba gina shi yake ba. Saboda a wannan hadisi na farko ma dai tukuna
ni ban yadda cewa a wannan hadisin ma akwai ma wata hujja da take ruguza yin tawassuli da sayyidina rasulullahi. In an yi tawassuli da Abbas shikenan an daina yin tawassuli da sayyidina rasulullahi? Dan an yi tawassuli da sayyidina Abbas shikenan wato wannan ya nuna yin tawassuli da manzon Allah ya haramta? a'a Wani sabon tawassulin aka ƙara. Da muna yin tawassuli ne kurin da annabinmu. To yanzu Ubangiji yanzu ga babban annabinmu mun taso shi a gaba muna tawassuli da shi da annabin. Shi ne ma'ana wannan tawassulin da Sayyidina Umar. Saboda shi kansa Abbasin saboda ni aka yi tawassulin da shi. Ai tawassuli da Abbasin tawassuli ne da manzan Allah ɗin. In ku ba haka ba ya tawassuli da kansa mana shi Umaru. Ba shi ne halifa ba? Dan me bai tawassuli da kansa ba? Me yasa ya tawassuli da Abbasu? matsayinsa da wajen ma'aikin Allah Da haka kenan in ya tawassuli da Abbasu da waye da tawassuli? annabi ba ta sauya zane ba An gudu ba a tsira ba. tashi zaune tashi Amin. Amin. Da haka dai ga wannan ƙalubale babu iyaka kuma daga nan har a busa ƙaho. Ko a bayan raina ne in an samu wanda zai zo da wannan amsa ya zo da ita. A ni ban da mota bari na baya. Mota ta shiga na ce. Ba wani abu ni da zan baka in ka kawo min. Kurin ni abin da nake maka qul hatu burhanakum ne in kuntum sadiqina. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Daka wannan asari na sayyidina Umaru irin yanda a can wancan hadisi na sayyidina Rasulullahi wanda ya koya wannan sahabi Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahmati ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbi. Gaba ɗaya daga farkon wannan hadisi har ƙarshen sa ban ji bid'a nabiyika ba. Allahumma inni atawajjahu ilayka inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin naji. Ban ji Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi du'a'i nabiyyika Muhammadin, ban ji wannan ba. Kuma duk wanda ya ce akwai riwaya da ta zo da bi du'a'i nabiyyika daga nan har alƙiyama ta tashi ya kawo shi. Ya Muhammad inni atawajjahu bika ila rabbi, shi ma inda mai riwayar ya Muhammad inni atawajjahu bi du'aika ila rabbi ya kawo ta. A wancan kenan. To shi ma wannan din da Shehul Islam ya kawo a nasa lafazin inna kunna idza ujdibna tawassalna ilayka, sai kuma naji bi nabiyina. Ai ya kamata yau mu ji a bakin sayyidina Umar kuma mu ji wannan tawilin naka ya fito. Da ya kamata sai mu ji kuma sayyidina Umar ya ce inna kunna idza ujdibna tawassalna ilayka bi du'a'i nabiyina. Amma sai gashi hatta wannan din da ka sake kawo mana dan ka nuna mana cewa a wancan bi du'a'i nabiyika ne. To sai gashi hatta a shi wannan asarin shi ma dai tawassalna ilayka bi nabiyina, ba tawassalna ilayka bi du'a'i nabiyina ba. Har wayo wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyina, ba bi du'a'i ammi nabiyina ba. Daga Shehul Islami ina bi du'a'i ammi nabiyina, ina bi du'a'i nabiyina. In Shehul Islam ba zai bani ansa ba, to duk wanda yake jin zai tare Shehul Islam ya tare masa ya bani ansa. Ya zo mana bi du'a'i nabiyina, ya kawo mana da bi du'a'i ammi nabiyina.
komai rauninsa kuwa, ina sake faɗa komai rauninsa, in ya fi yanar gizo-gizo rauni wannan asarin a kawo shi, haka hadisin in ya fi yanar gizo-gizo rauni a kawo mai shi, wanda ya zo da bidu'a'i nabiyina ko bidu'a'i nabiyika ko bidu'a'i ammi nabiyina. Amin. Haka abin da ya faru a can a wancan hadisi na sayyidina Usman ibn Hunayfin shine ya sake maimaituwa a wannan asari na sayyidina Umar ibn al-Khattabi. Sayyidina Umar yayi aiki da waccan sunna wacce sayyidina Rasulullahi ya koyar, kuma shi ya karo ma yayi istihadi a madadin tawassuli da sayyidina Rasulullahi shi kadai, shi a nasa ma sai ya hado da tawassuli da babban sayyidina Rasulullahi. Da haka mu kuma sai mu gini akan istihadin sayyidina Umaru, tunda har za a yi da wani manzon Allah, in har za a yi tawassuli kenan ashe da babban manzon Allah, ashe a iya yi da sauran waliyan Allah. Dan haka mu kuma sai mu ce magabatanmu sahabbai suna yin tawassuli ya ubangiji da annabinmu annabi Muhammadu, suka zo suna karawa su yi kuma tawassuli da babban annabinmu sayyidina Abbasu. Mu kuma ayi ubangiji muna tawassuli ƙari akan waɗancan, muna ƙara yin tawassuli kuma